Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai da kuka gani a farkon sunan wannan bidiyon, yadda za ka kunna wannan alamar da za ka ga duk wuraren da kake shashafawa a wayarka, wuraren da duk kake shiga zai rinka nuna ma kamar wannan. Abin da nake so idan wannan ya kasance shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma za ka gani kasan wannan bidiyon da alamar ta subscribe sai ka taɓa ta. Sannan a gefen ta za ka ga alamar ƙararrawa ta bayyana sai ka taɓa kanta, sai ka zo ka taɓa ta nan all. Idan bidiyon ya burge ka sai ka haƙuri da Allah ka danna mai alamar like. Yanzu sai mu je mu fara bidiyon ka ga yadda za ka yi ka kunna shi. Wannan abun dai duk da yake na tabbatar cewa mutane da sun iya kunna shi, amma akwai wanda bai san yadda zai iya kunna shi ba. Ga masu channel ko kuma mai buƙatar kawai ya ga yadda ake a kunna wannan abun, sai biyo cikin bidiyon ya ga yadda zai yi. Domin kunna wannan abun da kake kallo, ba a buƙatar kowane application gurin kunna shi. Dan uwa abin da za ka yi kawai za ka nemi setting na wayarka kamar wannan, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan setting za ka ja kai sama ga baki ɗaya, za ga da ƙasa za ga gurin da aka rubuta system kamar wannan. Kana ganin system ɗin nan za ka taɓa kan shi zai kama wannan fuskar, sai ka ja shi ma ka yi sama, za ka zo ka ga gurin da aka rubuta about phone, shi ma ta nan za ka sake taɓawa. Kana taɓa kan shi zai kama fuskar shi ta gaba. Bayan ya kama wannan fuskar, abin da za ka yi za ga build number, abin da za ka yi so 7 za ka yi ta taɓa shi, bara mu jaraba. Da farko za ga ya fara daga 1 2 3 4 5 6 7, shi kenan ya riga ya gama kunnuwa. Amma akwai sauran aiki ɗaya wanda za ka sake dawowa baya kaɗan. Bayan ka dawo baya kaɗan ya kama wannan fuskar, abinda za ka yi za ga wani guri nan da aka rubuta developer option kamar wannan. Kana ganin shi za ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi za ga ya kama wata fuska ta gaba. Kana ganin wannan fuskar ta bayyana, abinda za ka yi za ka ja kai sama kamar haka. Za ka nemi gurin da ka ga an rubuta show tabs kamar wannan da kake kallo, show tabs, shi ma za ga tick ɗin shi a kashe sai ka kunna shi. Bayan ka kunna shi, shi kenan ka riga ka kunna wannan abun. Duk guraren da za ka ga za ka yi ta taɓa da guraren da za ka yi ta shiga, za ga yana ta nuna ma shi. Idan tocin ɗin wayar naka ma yana da ‘yar matsala, za ga ba zai nuna ma daidai wannan gurin da tocin ɗin naka yake da matsala ba. Idan ma tocin ɗin naka yana da matsala dai, ko ta wannan hanyar za ka iya ka bi ka gano wayar lafiyar tocin ɗin naka. Idan kana tutorial ne kuma baka san yadda ake kunna wannan abun ba, dan uwa ka ga da yadda ake yi a kunna wannan abun. Ina fatan da wannan bidiyon ya burge masu kallo. Kamar yadda kake kallo, za ga duk guraren da nake shashafawa za ga yanan da yana aiki normal ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kaga idan ka bi wannan hanyar za ka iya ka kunna wannan abun cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka sai ka danna mai alamar like. Idan wannan ya kasance shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za gani kasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyon da zan ɗora nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka sai kai haƙuri ka danna mai alamar like. Daga nan zan ce muku sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyon. Na gode.